A cikin masana'antar fina-finan Hausa, akwai jarumai da suka shigo suka bar tarihi. A yau, za mu kai ku cikin rayuwar wata jaruma da ta mamaye zukatan masoya. Ta zama alama ta ƙwarewa, kyawu da hazaƙa. Wannan ita ce Aisha Humaira. Aisha Humaira ta taso cikin tarbiyya da al'adar Hausawa, inda aka koya mata ladabi, ilimi da mutunci. Tun tana yarinya, ta nuna sha'awar fim da fasahar bayyana labari. Bata shigo Kannywood saboda shahara kawai ba, ta shiga ne da burin bayyana baiwa da kuma ɗaukaka al'adun Hausawa ta hanyar fina-finai. An haifi Aisha Humaira ne a ranar 25 ga watan Yuli, shekara ta 1998 a jihar Gombe. Ta taso a cikin iyali masu tarbiyya da sanin ya kamata. Ita ɗin ta kasance 'yar ƙabilar Fulani, kuma ta girma ne a cikin mutane masu ƙaunar addini da al'ada. Aisha ta fara haskawa ne a masana'antar Kannywood a cikin fim ɗin Hafiz, wanda aka saki a shekarar 2018. A cikin fim ɗin ta nuna cikakkiyar ƙwarewa da iya kafce, wanda hakan ya jawo mata kwarjini daga manyan daraktoci da masu shirya fina-finai. Daga wannan lokaci ne sunanta ya fara karaɗe arewa baki ɗaya. Daga cikin halayen Aisha Humaira akwai nutsuwa, kunya da rashin sa kai cikin rigima. Ba ta yawan magana a kafafen sada zumunta, sai dai idan akwai muhimmiyar magana da ta shafi sana'arta. Wannan ne yasa take da kima a idon masu kallo da abokan aikinta. Shigowar Aisha Humaira masana'antar Kannywood ya zo da wani sabon salo. Ta fito da kyawawan hali, ƙwarewar wasa da kuma iya bayyana motsin zuciya a fina-finai. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zama jarumar da masu kallo ke nema, masu shirya fina-finai ke nema, kuma masoya ke yi mata ƙauna. Aisha Humaira ba kawai jaruma ba ce, mace ce mai tarbiyya, ladabi da mutunci. Ta shahara wajen girmama manya, taimakon matasa da kuma kare martabar mace a al'umma. A cikin duniyar shahara, inda mutane da dama ke mantawa da asali, Aisha ta tsaya tsayin daka wajen kare mutuncinta da al'adunta. Aisha Humaira ta zama abin koyi ga mata da matasa masu sha'awar shiga Kannywood. Ta nuna cewa mace za ta iya zama fitacciyar jaruma ba tare da karya dokokin tarbiyya ba. Sunanta ya zama wata alama ta nasara, kuma aikinta ya zama wata makaranta ga sabbin jarumai. A rayuwar gaske, Aisha ta kasance mace mai riƙon addini, tana ƙoƙarin tallafawa mabukata a sirrance, ba tare da tallata kai ba. Duk da shahararta, tana rayuwa cikin sauƙi da kawaici. Aisha Humaira na da ɗimbin masoya a dandalin Instagram, Facebook da TikTok. Wannan ya nuna yadda take da tasiri musamman a tsakanin matasa. Yawan faɗar hikimomi da take yi suna jawo hankalin jama'a sosai. Aisha ta fito a fina-finai da dama, ciki har da irin su Hafiz, Ummi, Biyayya, Matata ce, da wasu jerin fina-finai masu dogon zango. A dukkan waɗannan fina-finai, ta taka rawar gani wajen bayyana ɗabi'un mace ta gari, mai tsoron Allah da kuma kamun kai. A ƙarshe, Aisha Humaira ba kawai suna bace a fina-finai, tarihi ce, darasi ce, kuma hujja ce cewa hazaƙa da tarbiyya na iya ɗaukaka mutum. Aisha Humaira tamkar tauraruwa ce mai haske a sararin Kannywood. Rayuwarta tana koya mana cewa mace na iya shahara da daraja ba tare da keta ƙa'idar addini ko al'ada ba. Ta zama abin koyi ga mata masu burin shiga harkar fim. Rayuwarta a Kannywood ta zama labari da ake karantawa, darajarta ta zama magana, kuma mutuncinta ya zama abin koyi ga al'umma. Sunana Abba Hassan. Ku ci gaba da kasancewa da Nigerian Update da Abba Hassan TV. Ku biyo mu domin jin ƙarin labarai na musamman game da fitattun jarumai a Kannywood.